Assalamu alaikum warahmatullahi masu biyu a cikin wannan shafin namu. To ku ɗan yi haƙuri da mu, wallahi kwana biyu kun ji mu shiru sai a hankali. Yanayin aiki ne shi ne da sa ku ji mu kwana biyu sai a hankali. To yanzu a yau mun zo za mu ɗan yi wani tutorial ne akan wani ɗan ƙaramin aiki da za mu yi. Za a misali bara in shiga muku kamar in gwada muku yanayin aikin da za mu yi yauwa. To yau za mu yi kawo shaƙar inda dai irin wannan ba, irin wannan aikin da muka yi ba. To yau za mu yi muku bidiyo a saman bisa wannan wanda za ku koya ba. Saboda yanzu duniya ta riga ta canza, sai ga abokin ka ya wani hoton da ya burge ka, kai ma kuma kana so ka yi irin wannan pictures ɗin da ya burge ka, kai ma kuma ka rasa yadda za ka yi yadda za ka yi shi ba. To shi ne da zai ba. To za misali za mu shiga nan, amma insha Allahu kwana za mu da muku da aiki insha Allahu kamar yadda kuka sani da insha Allahu ba. To yanzu za mu shiga, zan danna wannan kan wannan alamar ekibiyan nan, zan buɗe shi sai in je yanzu ina so in canza dark mode. Zan je in samu baƙin abu da nake so zan yi amfani da shi, ko kuma a cikin nan ma dinga sa wannan kalo ɗin in ka ja ka ga duk yanayin abin da ya burge ka kana so ka ɗora wani abu a kan shi, to jan za ka yi ɗorawa ba. To ni yanzu tun ba wannan ba ya kawo mu ba ka yi. To yanzu bara yanzu ni abin da ya kawo mu sai ina son in yi amfani da wannan black color ɗin nan ba ni kawai da shi nake so in yi aiki. To yanzu abin da za ka yi sai ka zo nan ƙasa haka, yi kaɗan ja kaɗan dudduba haka, sai ka zo ka ɗauki hoton ka gashi da za ka shiga wajen file manager ɗin nan, sai ka ɗauko hoton ka. To ni na riga na cire wani background ba, to yanzu kawai zan ɗauke shi. Kai ma in ka san yadda za ka cire background sai ka je ka cire, ko kuma yanzu alal misali bara in gwada muku kamar da wannan hoton ma yanzu yadda za ka cire background ɗinka a cikin app ɗin nan. Sai kawai ka danna wannan alamar kibiyan nan gashi, alamar wannan ɗin nan, sai ka zo ka ja nan ƙasa, sai ka zo wajen alamar yan almakashin nan remove background ɗin nan, sai ka zo in kana amfani da datan kan a buɗe yake, ni da yake a buɗe yake, sai in taɓa nan. Idan na taɓa nan shi da kanshi zai cire mun. Yanzu gashi da kanshi application ɗin ya cire mun duka background ɗin. Yanzu ina taɓa nan za ku ga hoton ne kaɗai zai bayyana ba. Gashi hoton ne kaɗai ya bayyana. Ina so in yi aiki da shi kawai zan bi in gyaggyara kawai in ɗauke shi in sassita shi inda nake so. To ni ba shi zan yi amfani da wancan ɗayan ba. Sai in fitar da shi, sai in ɗauko zai haka, sai in fitar da shi, sai in ɗauko wancan guda ɗayan ba. To gashi ni zan ɗauki wannan zan yi amfani da shi in taɓa shi kamar haka. Yauwa yanzu gashi na ɗauko shi, sai in ja wannan ekibiya ta ce alamar kawai za ka ɗan buɗe shi, ko kuma ka sa yatsatsen ka guda biyu ka ja shi da ke so. Wato yanzu bara in yi shi haka, sai da hoton ba a tsakiya ba yake, sai in ɗan kawo shi ga gefe. To yanayin size ɗin shi ya yi mun haka ba, girman size ɗin shi. Sai in zo in danna nan save, idan na danna save yauwa na gama da shi haka kamar na yi saving ɗin shi. To yanzu in kana so ka rubuta wani suna tun daga nan ma sai ka yi ɗan yi wani rubutun ka da za ka yi. Zana misali yanzu bara in yi suna ko yake, zana duk abin da ka saba kawai. Ni yanzu zan sa kamar sabuwar waƙa kawai in bar shi kamar haka ya yi mun. Sai in taɓa wannan alamar nan ta sama ga ta nan wannan wood ɗin nan ba, gashi zai bayyana mun a nan. Sai in ja shi in kawo shi inda nake so. A nan kuma ƙasa nan sai ka zaɓi yanayin rubutun da kake so. Ka ga gashi nan yana canzawa, gashi nan yana canzawa, yana bi yana canzawa. Ka zaɓi kalan da kake so za ka yi amfani da shi. Amma akwai na kuɗi akwai wanda ba na kuɗi. Wannan duk wanda kuka ga da alamar wannan abun nan a kan shi na kuɗi ne, ba za ka iya amfani da shi ba. To ni kamar na ga yanayin application da naku za ka ga mutum wani ko da bambanci haka ba. Yanzu zan zaɓi wani size ɗin rubuta wannan zan yi amfani da wannan. In kai ma naka kayi updating ɗin shi insha Allahu za ka same shi da irin wannan ba. Sai in bar shi kamar haka size ɗin ya ɗan yi mun haka, ya yi mun haka size ɗin rubutun kawai sai in yi
sai in danna shi ma save, in save in shi. Yawwa. Yanzu na yi save in rubutun a kai ba. Ya zamana daidai. Zan bar shi kawai haka nan. Yawwa. Ko kuma dai bara in canza shi. Bana son shi ya zauna mun a nan. In kana so ka yi save kana so ka canza, in na koma zan gwada muku yanda za mutum zai yi kawai sai ya koma guraren. Saboda in na ci zan bi ai ba state bidiyon zai tsayi ba. Bara in je in ɗauki wancan wanda na saba saboda za na gwada muku yanzu ina sauri ba. Yanzu ina so in ajiye shi a nan ƙasa nake so in sa shi a nan guraren ba. Zan bar shi haka sai in danna wannan alamar kibiyar nan. Yawwa. Gashi ya yi save. Duk abin da ka yi ba daidai ba kana so ka fitar da shi sai ka taɓa wannan alamar kibiya ɗin nan ba. Wannan ita ce dawo ka goge abu za ka goge abu kai. To kuma nan dawo da abu in ka goge sai ka dawo da shi. To da yake ne yan sauri ne. To yanzu in ka zo ka yi mishi haka sai mu zo mu ja nan gefe haka a nan ƙasa. Mu ja nan gefe sai mu zo wannan alamar nan guraren sai ka taɓa shi haka. Idan ka danna wannan alamar kamar haka sai ka zo wannan layi na sama ɗin nan sai ka ja. Sai ka zo wannan inda aka sani Instagram ɗin nan ba sai ka danna shi. Idan ka danna kan Instagram ɗin nan ka ga ya buɗe maka haka ya baka wannan farin sama da gefe da ƙasa da gefe ya baka haka. To lafiya lau sai ka zo ka taɓa wannan kuma alamar save hoto nan za ka yi copy ɗin shi kenan. To yanzu bara ku ga yanayin da zai kasance mu. Yawwa gashi sai ka taɓa kan wannan hoton na ga yanzu gashi hoto na ɗaya a ƙasa ɗaya daga sama ba. Sai yanzu nan ina so in buƙata in rage size cikin wannan hoton na sai in ɗan rage shi kamar haka. Na bayan can yana ɗan raguwa size cikin shi. Shi ma wannan kuma sai in ɗan zo wannan ɗayan sai in ja shi. Sai yanzu in ɗan matse shi in sa yatsa na guda biyu. Dan yatsan ka guda biyu sai ka ɗan matse mishi girma ka rage mishi size bakin gejin girman abun da kake so ya tsaya maka ba. Amma dinga shi daidai yanda kake so zai kasance maka za ka bar shi a yanayin da kake buƙata ya kasance maka. Ɗaya to ina so in bar shi daidai size ɗin haka. Na ƙasan kuma in za ka rage shi ma an fi duka so ya fito to. Amma in na fi so gaskiya rage shi zan bar shi kamar haka ya ɗan yi min ba haka ya yi ba. Sai yanzu in danna nan save. Zan danna nan save. Yawwa na yi saving ɗin shi yanzu wannan lafiya lau ya tsaya mun a haka. Yawwa in kana so ka ɗauko abun audio ɗin nan abin da mutum zai yi sai ya zo ya ja nan gefe sai ka zo alamar da aka sa sticker ɗin nan sai ka rubuta duk abin da kake buƙata a nan in ka danna nan ka rubuta. Amma ka yi amfani da datan ka a buɗe. In datan ka yana buɗe ne shine za ka download ɗin abun nan akai. To ni da yake na riga na ɗan aiki ma da shi wasu abubuwan da na saba. Yau yanzu ana sa ina so nemo kawai daidai shakal ɗin wannan. To in za su zan yi amfani da wannan. Gashi haka. Yanzu alal misali ina so in bar shi a nan sama. Ma bara da rage mishi size cikin shi ko ya yake. Amma bar shi haka. Yawwa size ɗin shi haka ya yi min. Sai in ƙara komawa in taɓa wannan sticker ɗin dai. Sai in canza wani abun da nake buƙata wanda zan yi downloading ɗin shi kenan. Yanzu alal misali to yanzu ina son in sa abun audio ɗin dai shi dai nake buƙata. Yanzu dai bara in ƙara taɓa wannan ɗin. Yanzu sai in zaɓi in wannan nake so, in wannan nake so, in wannan kake so dinga su nan kala kala. Duka wanda za ka yi amfani da shi. To ina so in yi amfani da white in gani zai amma bara in ɗauki black in ga ya zai kasance mun a wuraren ba. To black bai mun ba amma zan iya maida shi in je in maida shi fari. Yanzu bara in za ka maida shi fari sai ka zo ka taɓa wannan alamar nan gashi wannan alamar kamar haka. Da na taɓa shi sai in ja shi nan gefe ya rinƙa ja gefe haka. Yau ga wani nan guraren ba sai kake taɓa. In kana ma ta taɓa wani gidaje ne wanda ya burge ka sai ka ɗora. To ni haka ya yi mun sai in
ajiye shi kamar haka. Kun ga ya koma white yanzu, yayi fari guraren. Sai in seta shi, in ma a haka nake so in bar shi, in yayi min haka sai in bar shi a haka kawai. Sai in danna save in yayi min haka. Gashi yanzu ba tare da wani shan wahala ba, na zo na haɗa information ɗin ka wani waƙa haka kana so za ka yi wani abun waƙanka, kana ɗan kai mai aikin studio ne ko aikin YouTube. Gashi yanda ake yi wa. Kuma yanzu alal misali in za ka haɗa abun nan bidiyo kawai abun da ake nufi ba. Yanzu alal misali yanzu ina amfani da kayan master, sai in shiga cikin kayan master na. Yanzu alal misali sai yanzu in danna wannan alamar kibiyan nan ta sama. In mutum yana amfani da key master ya san key master ba, wanda yake aiki da shi. Shi ma kuma na yi tutorial da shi akan bayan da za ka yi wasu abubuwan ka da dama. To yanzu zan je in ɗauko wannan hoton da na yi muku aiki yanzu akan shi. Auzubillahi ban yi ma saving ɗin shi ba. Na manta ban yi saving ɗin shi ba. Sai in komo yau gashi sai ka danna nan save nan sama wanda yake biye. Gashi. Amma yanayin kala kala ne saving ɗin nashi za ka ga da bambanci sai in tafi haka. To yanzu na riga na yi saving ɗin shi a wannan. Kawai zan koma cikin key master. Yawwa gashi ya ma riga ya kawo min shi gashi a falon da yake. Sai in zo in taɓa shi kamar haka. Sai in taɓa wannan kibiyan gashi. Yawwa gashi na ɗauro shi a kan nan guraren. Sai in ɗan ja mai gefe haka ɗan ƙara buɗe shi yanda zan ji daɗin in gwada muku yanda za ku yi amfani da shi. Sai ka zo shi key master ɗin sai ka sa yatsan ka yi amfani da shi nan sai ka taɓa wannan alamai. To su ma na dai ana yin downloading ɗin sa key master. To yanzu kamar wa'innan abun nan da ake na zuwa. Yawwa kamar haka yanzu ina so in yi amfani da shi a matsayin abun nan ɗin haka. Zan iya play in shi haka in kunna. Gashi nan kana so ka abun nan in waƙar ɗinka in bai maka wannan ba za ka canza wani kamar wannan kana so ka ɗora wannan haka. Gashi za ka taɓa shi. Yana zai bayyana maka yanayin da zai bayyana maka dindin abubuwa ga sanan kala kala shaƙal da ake haɗawa yanda kake so ka yi amfani da shi. Kuma nan in ka zo ka shiga nan kamar za ka rubuta sunan waƙan da kake buƙata da nan wannan gashi zaɓi fuɗin nan. Wannan background ɗin na baya in bai mun ba ina so in maida shi duka black. Zan maida shi guraren ya kasance baƙi ne. In kuma baƙi nake so, ja nake so in maida shi zan maida shi. Dai ne da nake buƙata ba zan maida shi ba guraren ba. To anan zan bar ku cikin bidiyon ba. Na gode in sha Allah muna nan za mu dawo muku bidiyo kamar yadda muka saba nan gaba.